Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na dawo karo na biyu a bidiyo na biyu a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja. Akwai ƙalubale da na jefawa 'yan izalar duniya da masu kirarin cewa su ahlus sunna ne. Har nake musu ƙarin da duk wanda ya ji bidiyon nan kuma bai ba da amsa ba, na ce Allah Ubangiji ya tsine wa uwarsa albarka. Amma ba mutum guda ɗaya da ya iya ba da amsa sai dai zagi ko bakan magana a cikin comment. Amma dama na san ba za ku iya ba da amsa ba. Kuma na ƙalubalance ku har na ce maka kai wannan yaro mai bakin kare na Bauchi ɗan gidan Dr. Jaki. Na ce ni Dr. Jaki ne tsaran yi na ba kai ba. Har nake cewa wallahi ba ka da wata tambaya in dai a addini ce da ba ni da amsar ta. Iya biyun ɗaya. Amsa mutum ya ce bai gamsu da ita ba bai nuna ba a bashi amsa ba. Shi kuma rashin gamsuwa da amsa sai dai in kana da wani ra'ayi naka a ranka wanda in dai ba shi aka faɗa ba to kai gunka ba a baka amsa ba. Amma ita amsa abinda masu hankali za su lura da me aka kafa dalilin, kuma dalilin ya kai dalili, amma baka ba da amsa ba. Kuma sai na ji ka kana yin tambaya cewa tunda haka ne ga tambaya kana yi a baka amsa. To ni na san ba za ka iya ba, amma dai bari in sa wa al'umma su ji kafin a baka amsa insha Allah. Kaddara yau da dan gungu da a wanda kake yi, mukaddara yau da kai da manzon masussuka mutum yazo zai musulunta. Yace ya zo ne ka yi musulunta a hannunka. Ka bashi kalma, kawo kalmar da zaka bashi a cikin Qur'ani mai girma. Inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum min ahli alkitabi faqaddimu lahu la ilaha illa Allah ko lakinu lahu kawo aya. Wallahi daga bakar hannasu babu aya da aka ce lakana masa la ilaha illa Allah. To yan uwa kun ji, daga bakara hannasi ba inda aka ce a gaya wa mutum la ilaha illallah, ya ce kuma wallahi. Kaga na farko sai kai kafara saboda baka san Qur'ani ba, don mu kai jahili ne tantagarya. Kuma in mutum zai musulunta to abinda za a tambaya musuluncin na Allah ko musuluncin ku na yan izala. Domin musuluncin kala biyu ne, akwai na Allah akwai kuma naku. Domin ko a naku musuluncin faɗan la ilaha illallah bai sa mutum ya zama musulmi ko mutum ya ce la ilaha illallah. Domin a gurinka duk ɗan ɗariƙa mushriki ne, kafiri ne, wanda duka 'yan ɗariƙa suna kiran la ilaha illallah kullum kusan sau 100, amma faɗan la ilaha illallah nan tasu bai sa sun fita daga cikin kafirai ba. Don haka faɗin la ilaha illallah nan nasu da suke yi to ba shine musuluncin ba. Da faɗin la ilaha illallah shine musulunci to da ina tsammanin cewa da ba za ka sa lasifika ko kai ko iyayen gidanka na farko ko gumakanku na farko ku ce 'yan ɗariƙa kafirai ne. Kuma bari in gaya maka, ka je ka duba kaset ɗin babban malamin ku Malam Abubakar Gumi. A ƙarƙashin ayar da yake cewa inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. A ƙarƙashin ayar ne ce zaka iya auren Kirista amma ba za ka iya auren musulmi yan ɗariƙa ba. Wani a gefe yace malam yan ɗariƙa suna cewa la ilaha illallah, yace a banza. Dan haka to in mutum yazo zai musulunta in yace la ilaha illallah ya shiga ɗariƙa to agun ka fa bai shiga musulunci ba. In mutum yace la ilaha illallah ya shiga shi'a agun ka bai shiga musulunci ba. To amma mu ajiye wannan maganar tambayar da kai. Musulunci agun ku sai an ce la ilaha illallah, kuma akwai ta cikin Alkur'ani. Allah sai da ya shela ma yace fa'alam annahu la ilaha illallah, sai da Allah ma ya shaida. Ku sani babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sai Allah ce Muhammadun, sai Allah ce Rasulullahi. Fa'alam Allah ce annahu la ilaha illallah. Ba san wannan aya cikin Alkur'ani ba, amma mu ajiye ta. Mu abin da Allah ya gaya mana cewa
idan mutumin da ya zo zai musulunci, ba mutumin da ke shiga musulunci bai taɓa jin musuluncin ba, ko bai taɓa jin an masa wa'azi ba sannan zai shiga musulunci. Ai in kaga mutum ya zo shiga musulunci to ya ji kira ne, ko an masa wa'azi, ko an gaya mishi. To amma meye musuluncin, me za ka yi imani da shi? Sai Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, sai Allah ya ce wan nuril ladzi anzalna. Ka yi imani da Allah farko sai ka yadda. Na biyu kuma ka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan ka yi imani da alkur'ani kadai zaka bi. In baka yadda zaka bi alkur'ani kadai ba, to kai tagariyar kafiri ne. Dan haka in ma mutum ya zo zai musulunta a masallaci, ba mutumin da ya shiga masallaci ake cewa ka ce la ilaha illallah, ba a faɗi. Sai dai a ce da shi ka yadda babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ya ce ka yadda annabi Muhammad manzon Allah ne, ya ce sannan da ka ba ya ce la ilaha illallah. To ko bai faɗi wannan kalmar la ilaha illallah ba, in ya yadda da Allah, ya yadda da annabi, yayi imani, ya zama musulmi. Abinda Allah ya faɗa kenan, wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina to faqul salamun alaikum, inja Allah. Idan waɗanda suka ji wa'azi suka yi imani da ayoyinmu, wayancan shine imani da Allah, aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. To idan suka yi wannan imanin, to wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, suka yi imani da wannan ayoyin, to suna zuwa gun kaka annabi, to kace musu faqul, kace musu salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, kun zama musulmai. Wannan shine musuluncin Allah, amma ba irin naku musuluncin ba. Domin ku irin naku na musuluncin, ko mutum ma ce la ilaha illallah ba musulmi yake ba. Amma ni dai ga tambaya ta tana nan. Na farko na ce babu dan izala ɗaya da zai iya gaya wa duniya Allah ya yarda annabi ya addini da wani littafin bayan Qur'ani, ko Allah ya yarda annabi ya hukunci da wani littafin bayan Qur'ani, ko Allah ya yarda annabi ya addini da wani littafin bayan Qur'ani. Wannan shine tahaddin da nace na kalubalanci duk wanda ya kira kansa dan izala ko kuma ahli sunna, in ya ji maganan nan bai ban amsa ba, nace Allah ubangiji ya tsine wa uwar da ta haife shi, kuma kai ka kasa ba da amsa. Amma kai ga amsoshin tambayoyin ka na, kuma dukkanin in za a tashi kiyama kana da tambaya, ina da amsar ta. Amma tunda ka karasa amsa waccan, ga tahaddi na biyu. Na ce maka duk wanda yayi salatul ibrahimiyya, kowane ne shi, kafiri ne, in bai tuba wuta zai tafi. Domin ba dan iskan salati irin salatul ibrahima, ba zindikin salati irin salatul ibrahimiya. Allah bai yarda da shi ba, annabi bai yarda da shi ba. Hasali ma an wa Allah ƙarya, an ci mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin salatul ibrahimiya, kuma ba za ku iya kare shi ba har gaban abada, ba za ku iya karewa ba. Kuma ga tahaddi can, har yanzu ina jin ku faɗi littafin da annabi ya aiki da shi, ko littafin da annabi ya addini da shi, ko littafin da annabi ya hukunci da shi bayan Qur'ani. Wannan tahaddin na nan, ku fito ku ba da amsa. Amma ku in kuna da tambaya da kana in ta kai 100, wallahi in dai a addinin annabi Muhammad ne, kuma a cikin alkur'ani ne, muna da amsar ta. Sai dai ku abin da kuke kallon alkur'ani, ko kuke kallon addini, ku irin naku da kuka tsara shine addini, to ba shine addini ba. Domin kai gashi, bari mu rufe mutane da wannan, ga magana ka, wayannan musulmai ne masu cewa la ilaha illallah, amma a gurin ka kafirai ne. Saboda me suka zama kafirai? Saboda sun nemi wani abu, ko sun faɗi wata magana. Aka ce maka miƙo min bokitin nan, dan Allah kana zaune turmus, miƙo dan Allah, ka bari mana dan Allah, kana zaune, ka bari dan annabi, sai ka ba, tun da ka zo kan annabi, ai ni shikenan ka gama da ni, kai arni, mushriki ne kai, yawa mushriki ne kai. To kun ji, a ce kai dan annabi, kai kafiri ne. Kuma me wanda za a ce yayi dan Allah nan, kuma yayi dan annabi, ya ce la ilaha illallah, kuma kafiri ne shi. To ina la ilaha illallah da kace mutum yazo zai musulunta? To wannan musuluncin nakan malam, muna gaya muku, duk dan da ya ce wani ba za ta yi bacci ba, to tasa ko rintsawa ba za ta yi ba. In kun shirya mun shirya. Duk wanda ya saurara mana, Allah ya tsine wa uwar da ta haife shi, daga farkon izala har ƙarshen ta, mune muku tahaddi. Duk wanda ya saurara mana, Allah ya tsine masa, sai mun rushe da a wannan taku tas.